Asunana Rabbi Amani malama makaranta ne ni kuma ina da jagorancin wannan lakol makaranta ta malamai sabuwa ina da aure ina da mata biyu da yara guda shida yalina ni nazo wani aiki amma su suna zanne a maradi aka dai muke tunda sahihi duk kullum mu zo wurin aikin mu mai aiki da murace mu koma wannan aiki na koyarwa ina da shekara 20 mazan cewa tunda tun cikin 2002 na fara shi kungiya ta masu handa shuni cewa da jika lalle kam muna samun karuwa daga gare su baran nan an ba mu horo dan mu samu mu ƙara ƙarfafa sanin mu kuma ilimin yara shi ƙara bunƙasa bayan wasu kididdiga da aka yi a shekarun baya an gano cewa ilimin yara yana da tangarda ƙwarai musamman bisa bangaren karatu da rubutu a cikin wannan jahohi namu suka ba da dubarori tare da dafa wasu aka yi kuma da aka yi wannan ayyuka alhamdulillahi an gani an samu ci gaba bisa karatun yara ƙwarai to wannan shi ka mu cewa ganin ai nasara gabara sai aka ce to bane yana da kyau kuma wannan abu a zo a ƙara ƙarfafa shi da muka yi haka nan mun gani gaskiya karatun yara musamman bangaren lissahi da bangaren karatu da rubutu mun gani an samu ci gaba ƙwarai an kawo littattafai gabara wanda ake son kowane yaro su sauke su dangance da aji-aji da aikin da kake yi kullum yana kawo muka wani gudunmuwa kana ganin akwai haske to musamman waga da muka kawo da aka kawo mu wanga tsari da aka zo da shi aka shigo da shi na paymark gaskiya mun samu sauki ƙwarai game da gudanar da aikin mu da yara a wanga karni da muke cikin 22 ilimi ai kowa yana gane cewa amfanin shi ko rashin amfanin shi tunda mutane muna gani yanzu da suke kokowa game da kowa ya kokari ya amfana da shi wanda bai da shi ya samu wanda ma yake jin ya shi dan samu nashi ya ƙara ƙarfafa shi ya ƙara zurfafa kusan kuje sanan nan irin gudunmu da suke kawa hudamu da mu da su huda ce mai ƙarfi ƙwarai shi mu shi komai yake son a kawo dan lakodona ne su wannan mutanen su suke sanar da alal da al'ummar su su suka sanin gidan dan wane akwai yaran da ke shekarun karatu in suka yi ka samu ana ba su dubarori su ma ya za su yi su jawo hankalin al'ummar nan ka kawo dan ka karbuta shi lakol to wannan abin da aka yi gaskiya abu ne wanda shi ma na a taba majika na a yaba musu ƙwarai tun da wani abin ya sa an samu sauki da yawa cikin lakololi mu dai mu malaman makaranta gaskiya mun gama su 100% cewa da wannan abin ya kawo mu ci gaba an samu sakamako mai kyau wanda da ajin da ke da kwai yaro 5 ba su iya karantawa ba su iya rubuta an samu sun kai wajen 15 zuwa 20 haka to ai kun ga alhamdulillah kun ga wannan abin da aka yi ya sa yanzu su yaran ya ba su san abin tunda suna gane me ake yi suna gane ina za a ya ba su san abin wanda ke son ma ya bari yanzu ya ƙara riƙe abin da hannu bibi kuma su ma uwan yaran sun ƙara ƙarfafa ma ɗansu gwiwa ina cikin mulkina na rayuwata tun ina ƙarami in zama malamin makaranta to gaskiya babban farin ciki ne gare ni in aka ce malamin makaranta kinan malamin makaranta ba ƙaramin mutum bane ba muna cikin sahun mayan mutane na cikin society mu ne wanda al'umma
taddamu kama goben liyamu wanda ubana dama gamadashi ya ankilani akilana mushi tadi nikishi. La coopération japonaise, le Japon, j'allais dire de façon générale, est un des pays qui appuie le ministère et qui fait partie des partenaires, en tout cas traditionnels, de notre ministère. Avec les petits JICA, le ministère avait réfléchi pour trouver quelle autre innovation allons-nous apporter dans le cadre de cette coopération-là. Et c'est ainsi qu'on avait réfléchi pour expérimenter l'initiative PEMAC, les paquets minimum axés sur la qualité, qui consiste tout simplement à des cours d'appui et qui était vraiment une initiative appuyée beaucoup plus par la communauté. Ça a permis à élever la qualité de notre école parce que c'est des appuis à travers des outils très simples où on renforce les compétences de base des élèves, ce qui fait que en très peu de temps, en 3 mois de mise en œuvre de cette initiative, les élèves parviennent par exemple à lire et à écrire. À l'issue de chaque mise en œuvre, on fait le bilan et les résultats quand même étaient très prouvants. Et c'est ce qui a permis au ministère aujourd'hui d'être d'accord avec l'approche et de la mutualiser avec la stratégie de rémunération et de l'étendre vraiment à grande échelle de manière à ce que ça apporte toujours la qualité au niveau de notre école.